wani irin rashin mutunci ne, wani irin hauka ne da take kanci saboda ba kya kishi na, ba kya kishin aurenki. Shine na fita kasuwa ina can ina neman kuɗi, zaki fita waje kina ihu ki tattaro min karti maza majiya karfi su shigo cikin gidan nan su cika min gida. So idan dai har ban tsara mutanen ba, idan ba dan karfin su shigo cikin gidan da sai dai ka same daga ni har gidan naka tun mun kone. Ban gane. Kaga abin da nake faɗa maka. Idan ba za ka gano matsalar ba kawai ka tattara ni kamar da ni gidanmu. Tsaya. Maganar ki kuma za ta iya zama gaskiya. To a ina aka samu wannan matsalar? Kenan cuta ta aka samu kayan wayarin a gidan nan marasa inganci da kayan wuta? To ba zai yi ba gaskiya. Dole sai na gyara wannan matsalar. In gane ina zuwa. Ha, yanzu Allah na kanka lafiya dai amma ko? Ba dole ganin a rikice ba. Yarinyar nan ce take gaya mu wani abu kamar in yadda kamar kai in yadda. Wai wayarin din gidana ne wai ya haɗa gobara shine sanadiyar da mutane suka cika gidana. Sai da ni maka bayani na nuna maka cewa kar ka bi wannan layin, ka je ka sami yara a unguwa su baka sanya suke ba, baka taba ganin sun yi aiki a waje kaza ba, wai zaka samu sauki. To ni saukin ka samu gaskiya babu. Amma nuna maka cewa ka je ka nemi kamfani su yi maka aiki. Kamfanin da na je suka yi min aiki Mikiya Electrical, wanda idan suka yi min aiki za su baka garanto, za su samu kaya masu inganci. Ni na taba ce maka fanka ta lalace? Ko ka taba jina ce maka wuta ta kone, amma yau kai ne matarka ta fita da gudu kai can, kai ka fito da gudu kai nan, wancan ya fito haba. Gaskiya abokina na yi kuskure da ban ba wa Mikiya Electrical Company ba su yi min wayarin din gidana. Ai ku gashi nan ina ganin abin da nake gani a cikin gidana. Ba dole ba? To yanzu dan Allah ina zan same su gyara min wayarin din ko su sake min sabo? Ai yanzu ka garzaya ka je office ɗinsu da ke nan ka buga ka same su domin a zo a tattauna, a zo a yi magana, a zo a yi maka aiki mai kyau. To ka san me? Bari in koma in ɗauko iyalina saboda kan in ƙara barin ta babbake, ban yarda da wayarin ɗin gidan nan ba. Dole sai Mikiya sun zo sun sake mu. To ba matsala, Allah ɗari. Mikiya Electrical Company, aiki tun daga tushe. Mikiya Electrical Company ya samu muku da sauƙin farashi mai rahusa domin inganta zamantakewa mai ɗorewa da abokanan zaman, wanda za ku iya samu ma office ɗinmu da ke nan 7 Second Floor Central Plaza kusa da BUK All Side a unguwar Kabuga a cikin garin jihar Kano. Kana kuma za ku iya neman mu a nambobin wayoyinmu kamar haka: 08064320656. Mikiya Electrical Company lamba 1 ne, ba shi da na biyu a faɗin Najeriya. A kodayaushe muna maraba da kwastomomin mu.